Yauwa a gurguje bara mu yi bayani, bara mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye. Yau za mu yi muku bayani ne yanda za ka yi uploading ko kuma za ka ɗora bidiyo a YouTube. Wasu da dama suna ganin ana ɗora bidiyo kala daban-daban, to wani ba wai baya so ya ɗora ba ne, ba yana so ya ɗora amma bai san yadda zai yi ba. To da Allah in kuka biyo mu cikin wannan bidiyon namu za ku ga yadda za ka ɗora bidiyo a YouTube cikin sauƙi. Da farko za ka shiga apps naka ne kamar haka. To za ka shiga cikin bidiyo YouTube naka. Idan ka shiga cikin YouTube naka, to akwai hanyoyi uku da za ka iya ɗora bidiyo a YouTube. Wannan ita ce hanya ta farko. Kana shiga YouTube naka zai baka kamar haka. Za ka ga wannan alamar bidiyon nan sai ka danna ta. Idan ka danna ta, to za ka gani idan nan take za ka yi recording, to za ka yi. Idan kuma zaɓa za ka yi a cikin bidiyon ka da kake da shi, to sai ka zaɓa ka ɗora. To wannan ita ce hanya ta farko. Idan kuma ba za ka bi wannan hanyar ba, za ka iya danna nan gefen nan wannan alama hoton kan nan. Sai ka shiga your YouTube channel. Idan ka shiga your YouTube channel sannan za ka daga wani alama ita ma kamar ta ɗaukar hoto ga ta nan a nan gefe. Sai ka danna ta ita ma. To za ka iya ɗaukar bidiyon ka a haka. Idan kuma duk wannan bai maka ba kama da YouTube, ba kama da application na YouTube, za ka iya shiga ta browser ka. Idan ka shiga browser ka kamar nan, Chrome browser ka, gashi nan za ku gani za ka tafa YouTube ne idan ba wannan ba za ka shiga kamar YouTube. To za ka ga gabaki ɗaya bai nuna maka komai ba, bai nuna maka wannan alama ba. Za ka danna wannan ɗigo-ɗigon gefen ne guda uku. In ka danna sai ka ɗanyo ƙasa kaɗan, za ka ga wannan na kusan ukun ƙarshen nan desktop site ɗin nan, sai ka danna shi. Idan ka danna shi za ka ga ya canza kala yayi kamar fuskar kwamfuta. To shi ma dai kamar wancan ɗin dai za ka ga alamar wannan ɗin bidiyon, kamar alamar wannan ɗin ɗaukar hoto, to za ka iya danna shi ma. Idan ka danna shi, to shi ma za ka again za ka gani go to live ko kuma upload video haka dai. Sai kai uploading idan kuma a take kake so ka ɗauka kai online video, to haka dai za ka yi. Har ya buɗe mana magana. To haka za ka yi selecting, sai ka je inda asalin bidiyon yake. Sai ka je in file ne, in yanzu za ka ɗauka, to duk gashi nan ya bamu option ɗin da za ka wannan. Mun gode. Dan Allah ka ɗan yi haƙuri ka danna mana ja alama domin subscribe, saboda hakan shine sai ƙara mana ƙwarin gwiwa ƙaro muku wasu bidiyon da muke wannan. Mun gode.